za ku ga nayi shiru akan ciyarwar watan Ramadan. Ban yi magana ba tsawon lokaci. Kasancewar wasu abubuwa ne suka taru suka yi min yawa ya saka ban yi magana ba. Amma kuma ta wani bangaren ina nan ina ta shirye-shirye akan yadda cewar Ramadan din za ta kasance, domin ba zan bari falalar cewar Ramadan ta wuce ta banni ba. Aƙalla insha Allah sai mun ciyar da sama da mutum 50,000 a cikin wannan watan na Ramadana. Kuma za mu yi abinci mai rai da lafiya kamar yadda muka saba. Za mu yi abinci da nama da lemu mai sanyi kamar yadda muke sha a gidajenmu idan mun yi buɗe baki mu sha lemu mai sanyi. Haka za mu yi lemu mai sanyi da abinci mai rai da lafiya insha Allah. Kuma kowane mutum ɗaya za mu ciyar da shi akan naira 700 kacal. Saboda haka idan kullum mutum 100 kake so ka ciyar har zuwa ƙarshen Ramadana, kaga ga dama ta samu. Idan mutum 10 kake so ka ciyar kullum, ga dama ta samu. Idan mutum 1 kake so ka ciyar, ga dama ta samu. Kai idan ma kawai so kake kai ka ba da wani abu a yi harkar ciyarwar Ramadan da shi ma dai ga dama ta samu. Za mu ciyarwa daga 1 daga watan Ramadan har zuwa 27 za mu dakata insha Allah. Saboda haka wannan account number din da na saka muku a sama, a ciki ne za mu ringa karɓar tallafin da za ku bada. Duk abin da ya shiga cikin account din za mu yi amfani da shi ne akan cewar Ramadan. Saboda haka a bidiyo na gaba za mu nuna muku duk wasu shirye-shirye da muka da duk wasu kayayyaki da muka siya da kuma yadda za mu tafi da su insha Allah. Come on, let's go.